fara 1 2 3 set. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake saduwa a cikin tashar mai alfarma mai albarka, taskar wasanni TV. A cikin shirin nan namu mai suna ni dan kwallo ne. Yau za mu fira da shahararren dan bayan nan namba 5 wanda za ku ji sunan shi a bakin shi, domin an ce waka a bakin ne shi ya fi daɗi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da farko za mu so mu ji masu kallo su ji waye ne kai, ne sunanka? Farko sunana Adamu Ibrahim, wanda ake sani na da dan baba. Yawa, to yanzu menene tarihin Kamala Adamu a ƙwallon kafa? Ya tarihin ka yake? To da farko dai na fara kwallo na a area ne, irin kwallon area haka, kamar yan unguwa haka kenan. Kwallon leda haka, kuma samu roba haka tun muna fara ba takalmi, har ta gaida abokina kai ne team na fara bugawa kafin zo samu waje a cikin. Yanzu abinda kake so ka ce mana, ka fara kwallon ka da kamar yadda kowa ya kan fara ne a layi, ku je ma da wannan unguwa, ku je nan da unguwa, ku je nan da unguwa, har zuwa kawo yanzu matakin da kake na kungiya. To yanzu tunda haka kai matakin kungiya, a tarihinka wace kungiya ne kake a yanzu? To ina Gwada United. Ita Gwada United a wani gari kake, wani jiha? A Shiroro Local Government, Gwada. A nan cikin garin Gwada kenan. A nan ne yanzu kake taka tambulaka. Kawo yanzu wani ci gaba ne ka samar ma kankin kanka da kuma kungiyarka a matakin ka da ɗan kwallo? To gaskiya ci gaban da samu a team ɗina lokacin da na zo Gwada United, mun buga competition da dama har Allah ya sa muka je final na Yakubu Garba kenan. Muka je final kuma Allah ya sa ba mu ci final din ba, muka je penalty. Farko muka penalty na kenan a rayuwata, kuma na zubar. To kamar banda wannan baka taɓa samun dama irin wanda matasa yan kwallo suke samu ba, kamar a ce tiraya haka ka fita, ko irin nan da tunda kana nan Gwada Shiroro ne, ko irin nan da babban birnin tarayya na Mina, ko babban birnin tarayya Abuja, baka taɓa samun damar fita ba? To gaskiya dai a rayuwata na je gurare da dama sosai inda kwallon kafa ne, amma mai to ka san shi kwallo in dai zaka fita irin wannan sai ka samu wani irin ko manaja ko irin sponsoring haka, wani sponsoring ɗinka, to dole ka samu wani guda biyu nan. To ni kuma gaskiya ni saboda ina sa abin a cikin zuciyata, na sa abin sosai gaskiya, ni sai dai in tara kuɗi ko iyaye su taimaka min, sai har kuɗi dai abin da samu dai in ji in Allah ya bani sa'a, to in Allah ya bani sa'a ba in dawo in ci gaba da training. Kana nufin tunda kake ko coach ɗinka ko wani a cikin gari mai ɗan abin hannu ko wani tsohon player haka bai taɓa tunanin bari ya tallafa ma ya kai ka ko da tiraya wata academy ne ta gaba da ƙungiyar ku ba don samun ci gaban ka? A gaskiya ban taɓa samun hakan ba tunda na fara kwallo na a rayuwata. Duk komi da zuwa Abuja da ka taɓa yi da zuwa wani gari ka taɓa yi, duka kankin kanka ne ka yi ma kanka hoɓɓasa ka tafi? Gaskiya kan kaina ne, da kaina nake yin komai da komai. Kaga haɗuwan social media ne, sai na ga yin posting sai in shirya, sai yan kullum nake shi da iyaye kuma su taimaka min, sai in ji in Allah ya bani sa'a. To kafin mu je gaba, kun ga masu kallon mu da masu sauraron mu, musamman manya a cikin garin Gwada, irin wa'annan su ne ake nema a tallafa ma mai zuciyar yi, saboda duk wanda ya niyan zai yi kuma ya sa kudirin shi yana yi, to idan ka sa kuɗinka ba za ka samu tseko ba. Da Allah da Annabi, masu hannu da shuni na garin Gwada wanda suka san abin da ake samu a kwallon kafa, musamman irin su mai girma Moses Jagaba, irin su mai girma Usman Baba, da Allah da Annabi ku tallafa ma irin wa'annan yan kwallon namu domin goben su ke kyawu. Yanzu tambayar mu na gaba, Malam Ibrahim Adamu, a duk wani gari da yake da matasan yan kwallo, idan watan azumi ya shiga kamar haka, akan kirkiri wata competition, akan mai lakabi ma da Ramadan Cup. Shin a Gwada nan kuna yin competition din? Gaskiya ana yi kowane Ramadan Cup ana. To a yanzu wanda ake na yanzu wani mataki kuke? To gaskiya wannan shekaran dai
mun fita da gaskiya, mun fita da wuri, ba ma ciki ma'ana ba ku samu daman zuwa mataki na gaba ke gaskiya. an cire ku tun a matakin rukuni ne ko kun kai matakin ɗan sha shida ko kun kai mataki ɗan kusa da na ƙarshe? To gaskiya an cire mu a group stage ne a matakin rukuni. Wani challenges ka fuskanta, wani irin risks ka fuskanta? Ka san komi da kake yi a rayuwarka kakan haɗu da ƙalubale, challenge. Zai iya yiwuwa kamar daga gidanka zuwa bakin titi ka ci tuntuɓe, ka faɗi yau ka tashi, ko a ƙwallon ƙafanka ka samu injuri mai tsawon lokaci, ko ya zo dama gashi gab da za ka iya fita ƙasar waje sai aka samu wani matsala sai ka dawo. Shi ne ake nufi da ƙalubale. To gaskiya na samu ƙalubale da yawa a ƙwallon ƙafa, amma sai dai ba duka na faɗa ba gaskiya, so suna da yawa gaskiya. Na samu ƙalubale da yawa, musamman ma in na ci irin tiraya haka ko na yi screen haka. Wani lokaci zan yi screening, zan je kuma irin sai na yi irin sati biyu sati da haka abubuwa na je ƙare kaya ne. Kun san gwada ba wai an damu da ƙwallo ba ne, kuma manyanmu wasu wai sun sa hopin akan ƙwallon ba ne, kawai dai yana dai yin ƙwallo ne nishaɗi. To ko zan je gari haka ina neman taimako dai haka, har ya gaida in na je sai in dawo lokaci bai ba, so da abin hannu ya ƙare. Kana nufin a nan garin Gwada kamar yadda muka sani a sauran birane, yadda za ka ga masu kuɗi na garin sun ɗauki ɗawainiyar 'yan ƙwallo yara matasa, ka ga mutum kamar misali kamar yanzu mai girma Usman Baba, za ka iya ganin shi a ce irin shi yana da 'yan ƙwallo uku, ko irin su Mozi Jagaba suna da 'yan ƙwallo uku huɗu. Ku a nan Gwada babu irin waɗannan kenan, ko suna jin tsoron sa kuɗi ne a kan ku, suna ganin ba za ku haifar musu da ɗa mai ido ba? To gasan wayansu suna amfani da farkon tasowar gari ne, kamar da ce wayansu da suka taso a da suna ƙwallon kamu kenan fa, sun ci gaba, sun gan ci gaban su, kaga su masu tallafa, amma to sun gan na farkon sun yi, na biyu sun zo sun yi, ba wani ci gaba, kaga nan kuma ba sa karfi a kan. Kana nufin duk Gwada da har yau babu wani zartacce da ya zarra ya kai wani mataki a ƙwallon ƙafa? Gaskiya babu. Mu ne dai muke da kokarin lokaci dai mu dan je dai mu dawo. Yanzu wani fata kake yi ma kanka da abokan wasanka? To gaskiya ina ma kowa fatan alheri, kuma ina fatan kowa ya ci gaba a ƙwallon ƙafa har ya samu ya buga Europe. Dama duk wani buri na ƙwallo kenan a rayuwarsa, yana so ya je ƙasar Turai ya buga ƙwallo a can. Fatan da jima kowa da kowane ƙwallo kenan, da ni kaina. To yanzu misali idan aka ce maka a ɗan ƙwallon ƙafa na garin Gwada, aka ce maka an baka dama ka zaɓen mana ɗan 11 wa'inda first 11 kenan masu kyau, wanda kana tunanin za ka iya tunkarar kowane ƙungiya da ita, kamar da waye za ka zaɓa? To gaskiya na farko zan zaɓa da gobe zan fara da gola kenan. Daga fara da matakin misali zan fara da Mutari. Na biyu kuma zan kira Osita. A namba nawa? Namba 2. Lamba 3 kuma zan kira Ba'i. Wani Ba'i. Sai kuma Fafansis kuma zan sa kaina. Sai kuma zan sa Pasto. Lalle kai ma jarumi ne, wato ba dai ka so dai komai ya wuce kake ga. To kamar a 4 da 8 da 10 ba? To zan sa 4, zan sa Yaro Boy. A 8 da 10 kaza za ka sa? To zan sa Baban Daza, zan sa Dan Fuga. Baban Daza buga 10, Dan Zuga ya buga 8. 11 da 7 da 9. To 11 zan sa Banko. 9 kuma zan sa Salim. 7 kuma zan sa Anika. Kana ganin waɗannan sun ishe ka za ka iya tunkarar ko da su fa Eagles ne? Ko ina je ina da abin da garanti za su bani abin da suke so. Yanzu da ya mu kirkiri wata match, idan aka ce ka kawo innan 'yan 11, kana ga za su share mana ido a nunan garin Gwada? Ko a ina ne. To yanzu wannan tashan tamu wani fata kake mata? Ina ma wannan tashan fata mai albarka, Allah ya bata ci gaba ta kai matakin da za ji mamaki.
insha Allah. Haka wani fatan subscribe, ka san mu babban burin mu samu subscribers. Gana dole kalla wannan bidiyon ya mana subscribing, ya mana sharing, kuma ya mana liking. Nagode. Alhamdulillah, anan ne muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da wannan haziƙin dan wasan ƙwallon kafa Ibrahim Adamu, wanda aka fi sani da dan baba, wanda yake taka ta molan sha kungiyar Gwada United ta garin Gwada, Shiroro Local Government jihar Neja. Da Allah da Annabi, idan yau ka fara haɗuwa da wannan tashin tamu, ka daure ka danna mana subscribe, ka yi like, ka yi share, sannan hatta ƙararrawar nan ita ma ka danna ta, domin idan muka fira da sauran duk wasu 'yan ƙwallo ka rika samu. Kai ma idan kana da ɗan ƙwallon da kake gani kana so a yi firar shi, kana iya haɗa mu da shi don mu fira da shi, ba don ɗaukakan mu kawai ba, har don ɗaukakan shi ma ɗan ƙwallon. Burin mu duk wani mai wasan ƙwallon kafa a Gwada ya samu ɗaukaka. Mun ɗau aniyan farfaɗo da duk wata ƙwallon kafa, duk wani ɗan ƙwallon kafa a Gwada domin samun ci gaba ta wannan hanyar social media. Ni ne naku Misbahu ya Musa Gwada MYG daga taskar wasanni TV. Sai kun zo.